karfashinta amanatan amana farin cikin zuciya. So sakar fahimta amanatan amana farin cikin zuciya. So sakar fashinta ka tana kan mata mazo mu sasanta dai miki karanta gadon ki nai wauta na dai mahuta kina yarinta an ban gadon ki ajiya nai barna. Ai kai ne gatana na yabi ka farko cikin yayyena na aminta da kai ko amanatan amana kai na bai kai riko ka lalata gadona haba yayana baka kyauta mun ba. So sakar fashinta amanatan amana farin cikin zuciya. So sakar fahimta amanatan amana farin cikin zuciya. Kyautata alkhairi kanwata ta gari. Sanyo alfahari in ka guji shari. Ki haƙuri a baya na shiga garari talauci mara tsari. Na ji daɗin lamari bayani mai tsari. Na ce tausaya min sannan ki yarda da ni takarduna kin gani da na fara aiki ki sani. Allah sarki yayana karatu kai da gadona na yafe maka yayana babban wa uba. Allah ya yi miki albarka. So sakar fashinta amanatan amana farin cikin zuciya. So sakar